Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau za mu yi bayani ne akan master password. Kamar yadda a bidiyon mu na baya muka bayanin cewa insha Allah za mu zo mu saka master password, yadda mu nuna yadda ake saka ta ma a cikin file. To master password is a password that are used to access other password. Ma'ana password ce wadda take baka dama ka saka wata password daga gaba kenan. Hakan yana nufin ita wannan password din kamar tantance mutum take yi, cewa ya ma cancanta a bashi dama ya ga inda zai saka password din da zai shiga wannan file ko bai ma cancanta ba. Idan ka saka master password tun daga nan in ta ga ba daidai ba ce ba, ka ga ba ma ka cancanta ma a kawo ma wajen da za ka saka password ba. Saɓanin password, ita password kawai kai tsaye wajen ne da za ka saka password, daga nan in ka yi daidai za ta huce kai tsaye ta shiga cikin bayananka da ka aje ko kuma profile ɗinka. Amma ita master password kamar wata filter ce, kamar wata card reader ce ta password, wadda sai ta tantance ka cewar ma ka cancanta a baka dama ka shiga ka saka password ɗinka, ko kuma tun farko ma kai dama ba kai bane ba, ka zo kana so ka yi kutse. Wannan shine ake kira da master password. To insha Allahu yau za mu yi bayani akan yadda ake saka ta. Ku biyo bidiyon mu dalla dalla. Kada ka manta kai subscribing channel ɗinmu, domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa da ci gaba da kawo muku videos irin waɗannan da ma sauran waɗansu a nan gaba. Mun gode. Yanzu mu shiga aikin kawai. Yawwa, muƙaddara wannan ne file ɗin da nake so na saka wa master password. Wannan file ɗin mai suna project. Bari mu buɗe shi mu gani, mu tabbatar cewar aikin da muka yi yayi. Gashi babu password a kansa. Yawwa, sai mu kulle wannan folder ɗin, gata mai suna my project. To za mu je mu saka ta a zip kamar yadda muka saba. Right click, sai ka yi wa ƙasa, sai ka danna add to archive. Kar ka danna add to my project ɗin nan. Shi wannan yana ba da sunan wannan my project, ai sunan folder ɗin da za mu saka ne. Saboda haka duk folder da za ka saka wa ta a zip da sunanta take ƙara, wato kwafa ta bawa wancan file ɗin. Shi yasa nan yake ba da my project. Yawwa, yanzu sai mu je mu right click, sai mu je mu saka folder mu add to archive, sai mu clicking akai. To yanzu ya kawo mu inda za mu je mu, ka tabbata kamar yadda aka saba akan general option ɗinka yake, sai ka yi wa ƙasa, sai ka zo ka yi clicking set password. To yanzu bari mu setting password. Gashi ya kawo mana inda za mu saka password. Yawwa, to ba password din za mu saka kai tsaye ba, za mu je nan organize password. Sai mu clicking akai. Yawwa, to ya kawo mu anan ne za mu seta master password. An kayo ƙasa, ga wani guri nan a rubuta set master password, sai mu clicking a kansa. To anan gashi nan ya bamu enter the master password to encrypt password records or empty string to remove an existing master password. Yawwa, to za mu je, tunda yanzu password za mu seta, za mu je mu seta ta. Misali za mu sa 1 2 3 4 5 6 shine master password ɗinmu, sai mu clicking OK. Now mun saka master password, amma ita ma bata gane cewar an saka ta ba, sai mun ƙara clicking OK a nan wurin. Yawwa, yanzu master password ta gane cewar an zaɓe ta a matsayin master password. To sai mu zo kuma mu sa current password da muke so bayan master password ta
ta ba mu dama mun buɗe inda za mu saka password ɗinmu ta biyu, normal password wadda muka yi a bidiyon mu na baya. Sai mu create misali, sai mu sa 1 2 3 4 5 yauwa, shi kuma ba. To muna gamawa sai mu clicking OK. Mun yi clicking OK, saboda haka ita ma password ɗin ta biyu da muka sa yanzu bata san cewar an saka ta ba, sai mun ƙara clicking OK. To idan muka yi clicking OK yanzu, yauwa bari mu clicking mu gani. Yauwa, to yanzu file ɗinmu gashi nan kamar yadda ake gani. Wannan shine wanda ba password, wannan shine mai password. To bari mu gwada buɗewa mu gani. Yauwa, kamar yadda na faɗa cewa idan WinRAR ɗin tana kawo maka irin wannan abun, cewar tana so ta gaya maka cewar fa application ɗin na kuɗi ne, software ɗin, amma baka siya ba, sai ka closing kawai ka rabu da shi ba ruwanka. To mu buɗe folder mu, gashi nan project wanda muka saka, sai mu buɗe mu gani. Yanzu mun yi double click mun buɗe. Daga nan sama an ka kula ya ce maka enter master password, enter the master password to access record or any other string to set a password for achieving operation. Saboda haka sai ka saka yanzu master password ɗinmu za mu fara sakawa. Me muka sa? 1 to 6 1 to 6. To bari mu sa 1 2 3 mu gani. To master password ɗinmu ya ce ba daidai bane ba. Bari mu sa string, ma'ana mu ƙara gwadawa mu gani. Shi ma ya ce ba daidai bane ba. To bari mu gani, mu saka 1 to 6 ɗinmu. 1 2 3 4 5 6, sai mu danna OK. To mun danna OK, saboda haka master password ɗinmu ta yi daidai, amma kuma ta ce still dai sai mun. To anan password ɗin da take nufi shine password ɗinmu da muka sa na biyu. Bayan master password ta yi authentication ɗinmu, ta duba ta ga cewar daidai muka saka. To saboda haka master password ta ba mu dama mu je inda za mu saka password. Password ɗinmu ta biyu kuma 1 to 5 muka sa, amma bara mu fara gwada wani abin mu gani, kamar yadda muka sa na master 1 2 3 7 misali ba. Sai mu zo mu clicking OK mu gani. So bai ba mu dama ba, saboda password ɗinmu ita ma ba daidai ba ce ba. To bari mu saka password ɗinmu daidai, ita ce 1 to 5 1 2 3 4 5. Mun saka yanzu password ɗinmu daidai. Bari mu gwada mu gani. Yes, kenan aikinmu ya yi successful. Master password ta yi aiki, sannan kuma normal password ta yi aiki. Kaga kenan master password za mu iya ce mata is a password of password, saboda haka password ne na password kuma, saboda sai ka saka ta sannan za ta baka dama ka kuma je ka saka password. Ka gane kenan? Yawwa, to wannan shine. Sannan a bidiyon mu na gaba insha Allah za mu yi bayanin menene WinRAR, saboda a farkon bidiyon mu kafin mu fara mun yi magana akan shi, amma ba mu yi bayani wanda za a fahimce shi ba. To ka biyo mu insha Allah. Kada ka danna subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwa, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin bidiyon mu.